Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da shauraron mu, yau ma Allah ya saki sada mu a wani shiri na mu sabo na sada zumunci. Duk da cewa yau tafiyar ta bambanta ta wacce aka saba kullun, kuma gaskiya ba. Wato shirin namu ne yau a bisa abubuwan da muke gabatarwa na haɓaka yaranmu na Hausa. Sai Allah ya sada mu da wani shahararren makiɗin garaya a nan Kano, wanda garaya an san kiɗa ne na al'ada shekara aru-aru da suka shige. To alhamdulillah, wannan tasha ta Bosho TV, kamar yadda aka sani, kullum burinmu mu ga me za mu yi wanda za mu raya al'adarmu ta Hausa. To a dama da nje ga wanda aka saba gani da ji kullum, Alhaji da Ile da kuma da Alhaji Abi Sami. Assalamu alaikum. To an ce wai waka a bakin mai ita tafi dadi. Sarkin garaya, assalamu alaikum. Yaya gida? Alhamdulillah. An zo lafiya? Lafiya alhamdulillah. To a takaicin takaicewa, na'am, zaka dan mamu tarihin ka kankani, tarihi kankani zaka ba mu. Ikon Allah. Mm. To da farko, assalamu alaikum jama'ar musulmi. Masha Allah. Wato a takaice gajeren tarihi na, na'am, di mutumin sharaɗa ne. Masha Allah. Sunana kuma Haruna Madalla, wanda mai martaba Allah ya ji kansa da gafara, sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Allah ya sani aljanna. Amin. Shi ya marawani. Masha Allah. Wanda an haife ni a sharaɗa. Masha Allah. Gidan dagacin sharaɗa. Madalla. Mahaifina shi ma haifaffe ne gurin tsohon dagaci. Masha Allah. Shi ne sunansa Haruna. Masha Allah. To kuma ya zama na cewa an dai taɓa dai karatu. Masha Allah. Daga dai firamare kuma Allah ya dai iyanan dai nan zan tsaya. Masha Allah. Abokan san komai nufi ne na Allah. Komai nufi ne na Allah. Kuma da Allah daga nan shi ne suka faɗa. To kuma shi Allah ya kuma rabo na a ga inda Allah ya tsaida ni. Masha Allah. Iyakacin inda na riga na tsaya kenan. To alhamdulillah. To ni dai a sani na. Na'am. Na tashi na ga garaya, na ga yadda ake yin ta. Ko ba gaskiya ba? Haka. Kuma da yadda ake tsarin kansa borin, eh? Na'am. Da yadda ake haɗuwa, da yadda ake sha'anin, din na shiga na ga yadda ake yi. Duk da cewa ban yi bori ba. Allah. Amma alhamdulillah na yi mu'amala da 'yan bori 100%. Allah. Domin ina sha'awar duk abin da aka ce al'ada gargajiya ne, to ni ina sha'awarsa. To gashi Allah ya haɗa mu da kai a yau. Ikon Allah. To tashin farko. Na'am. Muna son mu ji garaya. To. Allah ka samu gama lafiya. Suke nan jahar Allah sabu gama lafiya. Sarakunanmu da ke nan jahar Allah sabu gama lafiya. Malamanmu da ke nan jahar Allah sabu gama lafiya. Amin Haruna waziri, amin Haruna waziri, amin Haruna. Yan makaranta mu da ke nan jahar Allah samu gama lafiya. Gwamnonin da suke nan jahar Allah sa a gama lafiya. Da fauna Maryam mazakin kiɗa. Alifan da wuce gaba baba. Thank you.
ya wuce mu bi shi muna tambura. Alifan da wuce gaba baba to na zuwa lalle kamar yanda nace muna son mu ji garaya garaya ta gaya mana kan mutu da kanta na ko ba gaskiya ba da gaskiya ne gaskiya ne yauwa gaskiya ne to ni a sani na na garaya akwai kida kala kala wa'anda idan naje gurin garayar akan yi inji kaina har wani tsuko ike to tambaye da nake so in yi to Allah ya me ya hada garaya da ainihin aljanni to alhamdulillah masha Allah wato asali ta riga ta samu madalla shi dai wannan kida aljanu ba su san kazanta ita kuwa garaya a farko mu karan kanmu da muke kadata duk inda zamu aje ta sai guri mai kyau za a sa mata turare amma duk abin da ya zama na ciwar na kazanta ce ba ta so ba ta da bukata masha Allah masha Allah wato suma bayan Allah suma ba sa san kazanta to inda akan sha bambanci ne dan na baka ni a takaici na fahimta tarihin yana da tsawo na sani to kaga kenan garaya tana ɗaya daga cikin muhimman kide-kide na al'adunmu na gargajiya ƙwarai da aniya kuma ashe idan da kana ganin cewar abu ne na gaibu ko na shirme to kaji ashe asalinta ma ita kanta ba mata son ainihin kazanta ƙwarai kuwa to dan jinni kamar yadda muke da su farare da da arna da tura kamar yadda ubangiji Allah ya shimfida mu yadda mu al'umma suke Adama to haka su ma wayannan bayan Allah suke to masha Allah da fulani da arna da yarbawa da a cikin su ma haka fa da to akasari dama sarakunan mu su suka dama rike dama wannan kwari sosai kuwa sai kuma mutun ya isa kwari kuwa wannan da suke kwari kuwa dan ta su ce ko ina ga ganta aro suka bayar to yanzu misali za a iya kida mana wani kida na aljanin kamar sarkin rafi to ai wannan ai mai sauki ne masha Allah to ka dawo mana shi Allah ba mu lafiya bala biyar fada ba Allah mai girma dan zalwa zuguna na na zugunan aluwa ta shawara kake ne Alhaji inuwa babban giwa na ba da kyauta inuwa ya godiya na ke yi ma alhaji inuwa ya na ya ba na gode Haruna ya ba da kyauta Yin hausar nima zuro kun hausa. Ubangidan mu maganin kukanmu. Titin mota ba a tsallaka ka sai an waiga. Alhaji muhi na ba da kyauta. Muhi magajiri mun gado.
rufin kaya ko an cika ka ba a danna ka buhun karen yaro in ya cika ba zai danna ba yaro dan ga tanka na ba da kyauta sun biya ki dana su ma suna jin hausar ni masu gangar hausa Ojo TV ne kira wannan magana. So yayya ruwan zuma ce. Ojo TV na ba da kyauta ban. Ni godiya lake yi ma. Honorable Kwacham. Honorable Kwacham na gode kyauta. Kai godiya da kyauna ba zan manta kyauna ba ba zan sabo kida ba saboda yadda Mejo General Hamis Hassan Allah ya saka da ni na gode wa Mejo Hassan na ba da kyauta Muhoyi na ba na gode Shi ma balun masoyi ne shi To na ji Wato ba dan Allah ya kiyaye ba Shi wannan da kake gani Na ga alama Da ile Na na Ai wato kidan da aka yi yanzu na'am nawa wa rafi nawa wa rafi ai aka saki to ne ma yake yi dab yake da ai ni tabki ma da tabki da rafi eh da kogi eh ai naga alama ni inna lillahi ai naga alama ni ina haruna gani ina kidan nan da kace idan haruna yazo zai kwaso mu ne mai gizo kwaso mu ne mai gizo to eh to ai an gama maganin wani duna na maduwa ya tsumbohin jinje zo kada kada ya ta ko amma kana ji dai ko haba maduwa tijin da kyau wajen ne babu duna dana jin ta kace kan saka dire Muhoyi na ba na gode kyauta